Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da aiki. Yawa sani mai gida ka dawo? Aiki ake ta yi. Wallahi ana ta aiki. Gaskiya ne. Aiko na yi mantuwa. Subhanallah, me ka manta mai gida? Na daidaita sau. Lalle ka hanzarta mai gida. Bari na je. Waye diya? Almaziri. Na ajiya. Ciao. Shigo. Ina so ka zama da wancan sharan ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ajiya an zubar. Ya shi zo ka karba. To ajiya. To ga wannan. Na gode. Na gode. Waye?